Assalamu alaikum. Sana Alhaji. Sanaro. Ya jiki? Alhamdulillah. Allah yana fitin jikin nan. Mutana. Alhaji ina jin ka. To. A biya jama'a ba shi so. Da sallah ƴaƴana. Ko da kala ɗaya suka samu. To Alhaji. Na gode. Alhaji. Wannan aiki na yobe. Alhaji. Ka je ma abba tsoho. Sauran haƙi na. A kawo ma ƴaƴana. To Alhaji. Abin da ya ragu da. To Alhaji. Sauran kuma ku bibbiya wanda suke bi ba shi. Alhaji abba tsoho ko yana bin ka kuɗi. Kuma ga bai kamata a ce ka mutu baka biya shi ba. Sannan Alhaji ai ba abun kuka bane Alhaji. Alhaji ai ba mutuwa za ka yi ba kana barin wasiya ba mutuwa za ka yi ba. Mutuwa zan.